Yauwa da zarar ka shigo cikin group namu na India duk wasu fina-finai da suka fita zaka gansu. Ga misali kana so ka sauke wannan fim din na mai suna Kogezau, kun ga wannan yar kibiyar ita kawai zaka danna. Kana danna wannan kibiyar din fim din zai sauka a cikin wayarka. Gashi na danna kibiyar nan kamar haka. To idan ka kula za ka ga kibiyan tana juya nan kuma yana harba, to a haka zai sauka shaf a cikin wayarka. Yana sauka za ka je har ka tura ma wani duk wanda kake so. To wanda yake son kawai ya kalla ba sai ya sauke a wayansa ba, nan ma gashi nan dai Kogezau. To kawai za ka danna wannan koren abin da inda na kun ga na kewaye din nan ka kalla kawai ba sai ka sauke ba, kuma sai ka danna wannan kibiya din kamar haka. Kun ga da ka danna nan zai bude ma, so sai ka sake danna wannan blue din rubutun. Ku kwaso min yaransu da matansu. Duk mahalukin da ya kusanto ki domin ta baki, ki fitar da kwakwalwarsa. To kun gan su kamar haka zaka kalla har ka tara shi, duk abin da kake so ka yi masa zaka yi mai. So nan zaka iya kalla ba sai ka sauke ba. Duk wasu fina-finai da kake so a cikin wannan group zaka gan su kuma ka saukar a wayarka. Zaka kalla ko kuma ka sauke. Yanzu kamar Kima, shi ma idan ina son kawai saukar da shi zan yi ba sai na ba kalla zan ba, kawai zan iya danna nan. To kun ga amfanin wancan shine sai ka je ka duba fim, idan ya maka shikenan sai ka danna. Gashi nan dai ina danna, ka danna kibiyan nan kawai fim zai kama juya ya sauka abunsa a cikin waya. Dan haka idan kana so ka shiga cikin wannan group namu na Indian Hausa, ga number waya nan ta WhatsApp sai ka ɗauka ka yi magana ka ce kana son a saka ka a cikin group na Indian Hausa. Za a gaya maka ɗan abin da zaka biya kuɗinka sai a saka ka a cikin group wanda zaka dinga saukar da duk wani fim da zarar an sake shi daga kowane kamfani, kuma ba wai iya kamfanin Sultan ba, har Algaita, Yusuf Zamani, D-Lop da sauran kamfanonuwa su Mega da suke fassara Indian Hausa. Idan gaba ɗaya waɗannan fina-finan za ka sauke, waɗannan su ne fitar yau, to gaba ɗayansu duk za ka danna kawai ka saukar a wayarka, dukkansu kowanne za ka danna. Kuma idan kun kula fina-finan mu duk MP4 ne, duka masu haske ne. Idan ƙwaya ɗaya kake so kuma sai ka danna ƙwaya ɗaya sauka a wayarka. Idan kuma kana son ka kalla ne kamar yadda na gaya muku, kawai za ka danna wannan koren abu sai ka sake danna nan. Tushen labarin akan mahaifiya ne.